addu'a ta wuce hudu da na mai tun da ya zo duniya wacce addu'a ake so mai ke ma za mu samu matsala da ke kawai ke ba ta sa faɗi laifin yaro ana yaro da addu'a ba za ta yi aiki da tun ta daɗe da yi yaro kullum bai ci ni ban taɓa ganin ɗan giya irin yaron nan to ko mota ba ta kai yaron nan ɗiban giya ba aha ɗanɗe ɗan kaɗan ka ne amma akwai wata rumfa da na gan shi wallahi kau da kai ne ka a ce ɗana ne ana ce wannan aka kuma na to kuma na je mai faɗa aka ba na nuna me yasa na bai me yasa na bai ka ne ba zai rage ba ne ko me yasa kika ba a wala Sorry. Ya kamata in kai complain ba. daga gidan uban wa kake daga gidan uban wa kake kiji daga mashaya yake daga gidan mai shana aiki duk wanda kwa zai je gidan mai shana ya dawo da daddare ba a gane kan shi can dan haka ne da wuta haka ga haka kai ka taba giya ɗin shehu dan kuma ka zo da ɗan ko zai kin gani giya bacci ya ɗaya mota a wala bacci ne ai su daga sun ɗiba irin wannan rayuwa suke wala ko kwaɗi da kiga su suka ɗiba ba sa waje ya ba bacci ba ne Duba me. Zan je sallah azhar ne masan taba dan giya. waye ubansa waye ubansa Waye uwarsa? Nice. Da uwar ta saba da ba sai awala muna da wala. ba kai ne ka ce waye kuma waye to ke kuma ya ce ga yadda kin haifo mana masifa kin haifo mana jaraba kai na faɗi fa a mammiƙe ki Markus kenan sunan wani gaya Adam. An samu wata fata wallahi. Ah.